Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani labari mai zafi daga gabas ta tsakiya, inda Iran ta kira jakadun kasashe domin nuna rashin jin daɗin ta wanda har-haren da Isra'ila ke cigaba da kaiwa a birnin Beirut, babban birnin kasar Lebanon. Wannan mataki ya biyo bayan harin bom na Isra'ila ga ya tsananta a Beirut, wanda ya ja mutuwar mutane da dama tare da haifar da gagarumar lalacewa. Iran ta nuna damuwa kan yadda lamarin ke ƙara ta'azzara, tare da kira ga kasashen duniya su dauki mataki a ci gaba da rikici da yake kara kamari tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Isra'ila ta tsananta kai har-har kan Beirut, babban birnin Lebanon. Wannan farmaki ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama, yayin da gine-gine da ke cikin birnin suka lalace. Sakamakon wannan hari, Iran ta kira jakadun wasu kasashen ƙetare da ke zaune a Tehran domin bayyana wasu damuwarta da Allah wadai kan wannan hari. Iran ta bayyana harin a matsayin wani yunkuri na ƙara dagula al'amuran yankin gabas ta tsakiya da kuma kashe kasashen farar hula marasa laifi. Jakadun da aka kira sun hada da na kasashen turai da kuma wasu kasashen larabawa da ke da alaka da rikicin yankin. Jawabin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya bayar ya ce kasarsa ba za ta iya yin shiru kan irin wannan farmaki da ke haifar da asarar rayukan mutane ba da kuma wargaza kasashen yankin ba. Ya ce ya zama wajibi kasashen duniya su matsawa Isra'ila ba domin ta daina wannan farmaki da ke rura wutar rikici a yankin. Isra'ila ta bayyana cewa harin da take kawai Beirut na da nufin dakile har-haren Hezbollah, wata ƙungiyar sojojin Lebanon da Isra'ila ke zargin tana kai mata farmaki. Amma Iran ta ce Isra'ila tana amfani da wannan dalili ne domin cin zarafin yankin da kuma kawo lalacewar rayuka da dukiyoyi na fararen hula. Wannan mataki na Iran na kiran jakadun ƙasashe domin nuna damuwarta game da har-haren Isra'ila a Beirut na nuni da yadda al'amuran siyasa da tsaro ke ƙara ƙazanta a gabas ta tsakiya. Rikicin ya sake sanya yankin cikin hali na rashin tabbas, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kiran a samu zaman lafiya. Muna ci gaba da bibiyar labarin domin kawo muku sabbin bayanai kan yadda abubuwan za su ci gaba da gudana a wannan yankin mai rikitarwa. Kasance tare da mu, kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran da zarar mun dora. Mun gode.